Ku shiga YouTube ku search Sadiq Hashim TV, sai ku danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa ta yadda za a rika sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkamu da sake saurara ku a yau a wannan sabon bidiyo. To a bidiyon mu na yau zamu nuna muku yadda za ku kwafi link ɗin Instagram naku domin gani yadda za ku yi wannan, sai ku biyo mu a cikin bidiyo. Da farko za ka zo ka shiga cikin Instagram naka kamar da kake gani. Bayan ka shiga kamar haka, sai ka zo a nan za ka zo a nan wajen wannan alamar foton na Instagram ɗinka, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. To bayan ka taɓa za ka ga waɗannan digo-digo guda uku a nan, sai ka zo ka taɓa a kansu. To bayan ka taɓa sai ka zo a nan ka ga gurin settings ɗin nan, sai ka zo ka taɓa a kai. To bayan ka taɓa za ka zo ka ga wannan zaɓin na farko kamar da kuke ganin sa, sai ka zo ka taɓa. To bayan ka taɓa anan za ka ga nan kuma a email naka, nan kuma a SMS naka. To abinda za ka yi na farko, sai ka zo ka taba wannan alamar dinnan da kake gani a nan wannan gurin, sai ka taba a kai. To sai ka jira ya yi searching. To bayan ya bude kamar haka, sai ka zo ka taba wannan coffee din nan, sai ka taba shi. To ka gani nan take ka coffee link din. To idan kana so ka tura shi a WhatsApp ko a wani page naka, sai ka tura. To wannan shine ƙarshen wannan shirin, sai mun sake saurara ko a shirin na gaba. Muna roƙon ku da kar ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa ta yadda za a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Ku shiga YouTube ku search Sadiq Hashim TV, sai ku danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa ta yadda za a rika sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.